Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu Secret Banana 24. Secret Banana 24. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. ‘Yan uwana, a yau ne za mu yi muku bayani akan abin da ya shafi lafiyar jiki da ƙarin kuzari. Wannan ba a ware wani an ce ko yaro ko babba ko tsohuwa ko yarinya ko babba ko yaro, kowa zai iya amfani da shi. Wannan haɗi ne na musamman na ƙarin lafiya da kuma kuzari. Wannan haɗi ne yana ƙara ƙwarin ƙashi da kuma sa yanayin jiki ya fresh insha Allah. Yanda za ku haɗa wannan shine za ku samu ayaba, abarba da kuma tufa haɗi da kankana. Yadda za a amfani da wannan haɗi shine na musamman. Yadda za ku yi shi, za ku samu ayaba kamar guda 3, haɗin shan mutum ɗaya, ayaba guda 3, kankana madaidaiciya da yadda za ka iya sha ka shawu. Sannan ka samu tufa guda 1 ta isa, tufa guda 1 ta isa. Sannan ka samu abarba irin wacce ake siyarwa haka ta naira 100 nan, za ku samu kamar ta naira 200 ta isa. Wannan yankan da ake yi ta naira 200 ta isa. Haɗin dai da ko kana gida ma za ka iya aikawa a siyo ma kai. Wannan haɗi ne na musamman da in ka jarraba shi zai ƙara ma lafiya kuma da ƙarin kuzari. Yanda za ka yi amfani da wannan abubuwa shine za ka sami blender ka. Idan ka fere ainihin waton abarbarka, bayan ka fere za ka samu ainihin waton ka zuba, ka yanka ta ƙananu, sannan sai ka sa ta a blender. Ka ɗauko tufar ka raba ta 2, ka cire abin tsakiya, sai ka yanka ta ƙananu, ita ma ka sa ta a blender. Kankana yacce za ka iya sha, ita ma ka ɗauko ta sai ka yanka ta ka zuba a blender. Wannan ku ayaba guda 4 za ka samu, ayaba guda 4, ita ma za ka ɓare ɓawon ka yayyanka ta ka haɗa ka zuba a blender. Idan ka zuba wannan a blender za ka haɗe su ka markaɗe su, amma ana so ka ɗan ƙara ruwa kaɗan. Ita kankana kar ku cire ƙwallon, da ƙwallon za ku yi amfani da shi. Ita ainihin kankana kenan za ku markaɗa shi, ku ɗan samu ɗan ruwa kaɗan wanda ba zai wuce ainihin watan rabin kofi ba, sai ku zuba a kai, sai ku haɗa ku markaɗa, za ta ɗan ruwa ta haɗe jikinta kuma. Idan kun samu wannan, bayan kun gama sai ku samu madarar ku, kowace iri, ko madarar shanu ko madarar gwangwani ko madara ta gari, duk wacce ka samu madaidaiciya, ba a tsawwala ma ba amma ana buƙatar ka sa madara a ciki. Idan ka sa wannan madara ainihin waton za ka haɗe su kamar kaɗa. Za ku ji wani lokaci ya kamata a sha wannan abun nan. Ana so duk lokacin, a rana sau 2 ake so ka yi amfani da wannan, sau 2, da safe da kuma dare. Da safe bayan ka ci abinci, da daddare bayan ka ci abinci za ka yi amfani da waɗannan insha Allah. Mun baka daga nan zuwa sati 2 insha Allah za ka ga yanayin jikinka da kuma kuzarinka ya ƙaru, gaɓoɓinka sun ƙara ƙwari insha Allah. Ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku. Wannan fa'ida idan kuka jarraba ta za ku samu abin da kuke nema, kuma muna muku fatan alkhairi. Allah ya muku albarka da shiga wannan tasha tamu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku fa'idoji masu muhimmanci. Secret Banana 24.